Maliya Jibrin Maliya Gatan Kano ta Arewa Mataimakin shugaban majalisar dattawa madubin kowa Sanata Barau Jibrin Maliya uban kowa kishin al'umma da ayyaka sun ɗaukaka darajarka. Bari na rera yabo ga mutum mai cika alkawari, daga birnin Kabo har zuwa kowane sako na Kano. Shugaba ne kai a majalisa, muryarka tana da nauyi. Mataimakin shugaba wanda ya tayawa gaskiya da adalci, Barau Jibrin tauraron da yake haskakawa talaka hanya. Ilimi da tallafi su ne tekinka a kowane lokaci. Sunanka ya zagaye kasa saboda jajircewa da kishin kasa. Duba yadda ayyukanka suke nuna nasara a ko'ina. Gina makarantu da asibitoci silar samun daukaka. Mariya uban marayu wanda bai gajiya da kyautatawa. Kano ta Arewa tana alfahari da samun wakili kamar ka. Ba ka taba mantawa da tushe ba, ko yaushe kana tare da mu. Adalcinka da saukin kai sune silar sonka a zukata. Muna maka fatan alheri, jagora mai karsashi da daraja. Sanata Barau Jibrin Maliya uban kowa, kishin al'umma da ayyuka sun ɗaukaka darajarka. Sanata Barau Jibrin Maliya uban kowa, kishin al'umma da ayyuka sun ɗaukaka darajarka. Barau Jibrin Maliya na kowa.